an da aure sai da gudana duk wanda muka kira baya nan za mu wuce shi duk wanda muka kira baya nan za mu wuce shi Bota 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 Hello. Hi. Bota Wai na cuci ne Inusa. Wallahi na Kano. Bota babban producer na na goma wato mai shanta kwanakuni kwani Saboda ne, a yau shirya da a
sun nan haife ne wanda haife ne ina kewar masoyiya ina kewar hannuwa abokiyar shawara ke ce kin dara kin sanya buwa da jiwa sa'in hakura ki bani gurin kwana zan iya hana mini bacci na ina ganin ki har a mafarki na sai ki ne
aha, bane